Sama da watanni 5 gwamnatin jihar Zamfara take tantance ma'aikatanta na jiha da na ƙananan hukumomi. Tantancewar wadda ta haɗa da takardun kama aiki da ɗaukar 'yan yatsu na ma'aikatan da na ƙananan hukumomi 14. Aikin, wanda yake gudana a harabar hukumar zakka da waƙafi, na da manufar samar da ingantacciyar taswira ta ma'aikata ta zamani. Wasu daga cikin ma'aikatan da suka zo domin a tantance su da muka zanta da su sun bayyana aikin da cewa yana cike da rashin gaskiya da nuna bambanci. Kana iya tahowa nan ka jima ka riga wani, gashi ka sani kana da confirmation cewa ka riga shi zuwa, amma saboda baka da gata baka san kowa ba, sai a je a mai kai kuma a baka nan. Haka kuma wasu daga cikin mahalarta aikin na tantancewar sun ce sun zo wurin tantancewar kusan sau 5 ko kuma rana ta 5 kenan, amma ba a samu tantance su ba. Kwana na 5 mutum sai kewayo da baya ya nemi alfarma a mai muko ya ku bayu wanda Allah a gatansu sai su jiri sai da an kare ma waɗanda sa a yi musu. Munan mun kwana 3, amma wallahi muna iya ganin mutum ya zo kuma an gama mai yau. Duk ƙoƙarin da wakilanmu suka yi domin jin ta bakin mahukuntan da lamarin ya shafa, musamman shugaban ma'aikata na jihar Zamfara, ta ci tura domin baya ofishinsa a daidai lokacin da muke haɗa wannan rahoton. Idan dai za a iya tunawa, ba da jimawa ba ne shugaban ma'aikatan ya bayyana kammala aikin tantancewar a matsayin sharaɗi ɗaya tilo wanda za ya ba da damar aiwatar da ƙaramin albashi ga ma'aikatan daga gwamnatin jihar Zamfara. Mashkur Musa, labarun NTA.